Tauraruwa Arewa TV tashar al'umma. Tofa rikici ya barke a Abuja wurin 'yan canji da EFCC ta je kama 'yan canjin Abuja. To jama'a sai ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun rahotanninmu. Abuja dai wurin 'yan canji inda ake canjin kuɗaɗe. EFCC ta dira gurin inda ta fara kame a gurin. Sai gashi 'yan canjin sun aminta da irin lamarin da EFCC ta zo ta yi musu. A take rikici ya barke a wannan guri inda aka ringa cece-kuce a wannan guri, inda jama'a gurin gaba ɗaya suka hana EFCC tafi da waɗanda ta zo kamawa, inda suke nuna cewa su sana'arsu suke yi, inda ba su da wani matsala tsakaninsu da EFCC, inda suke ƙara tabbatar da cewa su harkar canjin suke yi ba wani abu na ɓata gari na ɓatanci ba. EFCC dai ta ki aminta akan cewa lallai sai ta tafi da ɗaya daga cikinsu. To jama'a ku biyo mu domin ganin rahoton gani da ido game da wannan lamari. A